Yawa, Holy Bandit. Shugaba. A'a. Sannu shugaba. To daidai ne. This man. Ina labari. Wallahi na fito enrollment service ne. All right. To, ba tambaya ne? To ina so in sai ya aka samu wannan suna miya. Tarihinta. Miya ta tuwo. Miya ta tuwo. Goda ba. Ka san miya? Na san miya. To a gurin aka fara yin miya. Wato wannan local government din da miya. Ba local government bane. Oke gari ne? Under Ganjuwa local government. Haka an yi haka. Yawwa. To, wanda suka ɗauki miyan da zafi kuma. Suka fara yin miyan da yawa kala-kala. Sunan garin miya barkate. Miya barkate. Wato, daban-daban suka yi. Yawwa, ka san miya barkate? A'a ban san miya barkate. Bura uba. Yana Toro local government. To, a nan Bauchi. Inda ma General Hospital na Toro yake sunan gurin miya barkate. Miya barkate. To, da aka kirkiri miya a miya. Sai 'yan miya barkate. Suka ce. Da suka je abun kawai suka zo kowane ganyen suka samu kai sai miya. Sai su da kai su barkaɗa miya da ita. Madalla. Haka ne. Miya barkate. Miya barkate da miya. Yawwa. Miya barkate. Gaskiya so in je garin can da gayan tuwo. Allah zargi. Je in ta neman miya. Kada isa Toro ma da ka iya takawa. Miyan kenan. Ka kai ka miya barkate. Zan yi ta ganin su miya. Yawwa, barkate kawai. Nagode shugaba. Madalla. Nagode shugaba. Sai anjima. To nagode shugaba. Yawwa.